وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ترى جوت رمضان كو شكرا تدوه ده ريحه ده 40 ده هجرية دبيو هجرية وندي ده شيء ده 20 ده جوت عن أفريل وشكرا تدوه بيو ده 20 ده ميلادية. Barkamu da kasancewa a wannan darasi namu na iyaye mata da ya shafi illoli na tabarruj, bayyana kwadliya da bayyana ado. Yau zamu gama insha Allah da wannan qadiya. Zan rufe da wato mugan sakamako da tabarruji yake jawowa a rayuwar dan adam. Idan mun lura da nasoshi na shari'ar Allah, yanda Allah yayi magana da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, zamu ga irin cutarwa da bayyana zarici yake jawowa ga ya mace a addinin ta da rayuwarta. Su masu bayyana tsareci suna rigengeniya, kowa so take ta ga tafi wata a wajen bayyana wannan tsiya, ba dan kuma mai badan saboda daukan hankalin maza. Sauri suke yi, kowa ta yi abin da namiji zai kalle ta. Amma da mace kamar wata kaddara ko wata haja ta siya a gani ko a biya bukata da ita ko ta kudi ko kuma ta kyauta, yawan kallon mata da tsiraici yakan hana yin aure, yakan hana namiji ya aure tunda yana da wacce yake dauki kewa da ita. Za ta bayyana adonta, za ta bayyana kwalliyarta, namiji zai je ganta hankalinsa ya kwanta ya ji daɗi, ba sai ya ji ya nemi matar sunna ba. Haka ita ma tunda ta tallata kanta ta ga ta samu karbuwa, tana bayyana tsareci kuma ana zuwa a biya mata bukatarta, to kaga ba ta da bukatar ta je ta yi aure ta raya sunna. Don haka bayyana tsarecin nan yana taimakawa wajen yada alfasha a cikin al'ummar musulmi, kamar yadda kuma yana taimakawa wajen wato rinjayar sha'awa a cikin rayuwar mutane. Duk namijin da ya saba yana zama da mace mai bayyana tsareci, to kullum zai ga in bai ganta ba hankalinsa bai tashi ba, har hankalinsa ya tashi. Abu na gaba, akwai karancin kishi. Bayyana tsareci da bayyana ado yana nuna mace ba ta da kishin kanta, kuma yana nuna ba ta da kunya. Dan duk mace mai kunya ba za ta taba barin tsiraicinta ko ta rinka bayyana adanta ga mutane a waje ba. Manzo Allah ya ce innal haya'a wal imana qurina jami'an, da kunya da imani an hada su wuri guda. Fa idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, idan an dauke daya to an dauke daya. Duk wanda ba shi da kunya ba shi da imani, haka wanda ba shi da imani ba shi da kunya. Mace kuma mai kima da daraja ya kamata ta zama tana da kishin kanta, ko dan kishi ma ya kamata ki rufe jikinki. Abinda bai halatta a gani ba sai an bada sadaki, abinda bai halatta a gani ba sai an yi salatin annabi, sai an je an nemi izinin iyayenki. Yau gashi kina zubar da shi a fili kyauta, ga tsinuwar Allah a kanki, ga fushin Allah a kanki, ga kuma wulakantuwa idan mutane. Bayyana tsiraici ga ya mace yana kawo yawan barna a cikin al'umma, yaduwar fasadi ne da ta'adi a cikin al'umma, fasadul akhlaq ne, musamman lalata samari. Duk macen da take mai bayyana tsiraicinta ne, to kamar
ta dauki makami ne na lalata samari musulmi. Kuma ki sani wallahi sai Allah ya tambaye ki akan barnar da kika yi na lalata ƴaƴan mutane. Wasu matan masu suke neman mazan ita za ta yi mai waya ta matsanta masa ta yi mai wasiƙa ta matsanta masa ta yi masa abubuwan da za ta dauki hankalinsa musamman yanzu da ake amfani da wayoyi na zamani da suke cike da fitintinu musamman samari matasa wanda sababbin balaga ne sun fi lalacewa akan harkar mata da aka sai su ji yaro karami kaga ya shiga cikin alfasha ya kware da zina da neman mata wannan ta sa ake ta kawo mana rahoto da fatawoyi kullum yaro ya nemi kanwarsa yaro ya nemi yayarsa yaro ya nemi kazadinsa saboda tsabar rashin imani da rashin tsoron Allah kaga namiji yaro yana neman yassa kuma na shayi muku bayani a karatu ku mata ko da a cikin gidajen iyayenku ne kuma ina kira ga iyayen mata iyaye ku daina barin yara ƴan mata sun girma atta a cikin gidajensu indai akwai yara ƴan uwansu maza suna bayyana tsiricinsu a cikin gidan nan saboda yanzu fa zamani ya canja yaro zai iya sha'awar yassa uwa ɗaya uba ɗaya zamani fa ya canja yarinya za ta iya sha'awar kaninta uwa ɗaya uba ɗaya shedan ya shiga gidajen mutane ya shiga kwalansu yanzu yara samari suna neman kannansu suna yin soyayya da su har soyayya wal iyazu billah kaga yaro yana soyayya da kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan fasadul akhlaq ne da ka tura da suke ta kwadaitar da ku ku rinka cire suturar da ubangiji yayi muku abinda suke so ya faru kenan a cikin gidajen kamar yadda bayyana tsiraici din nan yakan sanya rashin amintuwa duk macen da aka ga mai bayyana tsiraici ne to ba ta da aminci da ita ba a da aminci da ita saboda za a rinka zargin gaskiya mazinaciya ce da zarar ka ga mace ba ta rufe jikinta to kawai da ka zo nema daga makota ma za a ce yanzu wani yar iskar zaka nema idan an ce miki yar iska ana nufin kina iskanci kenan yanzu ke zaki ji dadi ke a ce miki yar iska a gidanku ko a unguwarku duk samari sun lalata ki kin kare kin ki kare mutuncinki da darajarki bayyana tsiraici da ado yakan sa a yi ta sakin mata wani ya gama ta sa ta yi fitar da bai dace bai ce na sake ki ina aurenki kina zaman aure na za ki irin wannan muguwar shiga matan aure kenan mayaudara mazajensu wanda za ta saka hijabi da niqabi in za ta fita mai gidanta ya gani amma yana tsallakawa da ya sauke ta sai ta canja kaya aje a yi ta yanka tsiya a yi ta fasadi a yi ta barna a shakata a more daga baya kuma aure ya zo ya mutu bayyana tsiraici din nan tabarruci kasuwanci ne da mace da mutuncin mace akwai waɗanda suka mai da kansu kamar kasuwa na'am ta bayyana tsiraici ta tallata mutane a ganta a yi sha'awa a zo a taya ta ba ciki da bambanci da mai shago da ya kasa kayansa yake so a zo a siya kuma wannan wulakanta darajar mata ne al'isa'a ne ilal mar'a kuma duk lokacin da aka ga mace tana da bayyana tsiraici to wannan yana nuna cewa tana da mummunan niyya zuciyarta bai da kyau akwai abin da ake yadawa ana cewa wai an hijabi a zuci ne a ƙarya ne ba a zuci kadai ba hijabi a zuci ne da bayyane ba yanda za a yi muganki kina bayyana tsiraici ki ce mana wai hijabinki a zuciyarki yake bayan kin gama sabawa Allah bayan kin gama cutar da bayan Allah kin shiga haƙƙin shari'ar Allah kuma ki zo ki ce mana ke mai tsoron Allah ne wai hijabinki a zuciyarki yake a'a
dole hijabi ya zama a fili kuma a zuciya duka. Har yanzu ta dalilin bayyana tsiraicin nan yakan sa a yawaita yin alfasha da zinace-zinace, daga nan kuma sai cututtuka su yadu a cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi, hadisin ne mai tsawo, riwayar Ibn Umar, hadisi ne da ingantaccen isnadi. Lam tazhari alfahishatu fi qaumin qattu, alfasha ba ta taba bayyana a cikin mutane ba kwata-kwata. Hatta yi ulinu biha, har mutanen nan suka bayyana wannan alfasha. Illa fashafihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Idan alfasha ta bayyana a cikin mutane suka bayyana alfasha, bayyana ado, bayyana kwalliya, bayyana tsiraici, alfasha ne, to sai Allah ya jarrabi mutane da cututtuka na zamani. Kin ji wani hadisi kuma yana nuna iya bayyana tsiraicinki iya yanda ke taimaka wajen yaduwar cuta a cikin al'umma annabi. Manzo Allah ya ce za a samu annoba da cututtukan da ba a taba sanin su ba a cikin al'ummomi da suka gabata. Gashi ne yanzu muna ciki tsandan, yanzu galibin ku wasu suna zaune a nan amma da cututtuka a cike a jikinsu. Wani an yi maganin, an yi maganin ta ƙi warkewa, kuma wallahi masifa ce ta zamani ya shafe ta. Yawanci mutane yanzu ba su da lafiya, cututtuka sun yawa, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon huhu, duk wurin da ba a so a ga ya taɓu. Mummunan ciwo, ciwo na kai kabari, duk muna da shi yanzu. Ke kya ce gawawwaki ne kawai suke tafiya a bayan ƙasa kawai. Me ya jawo? Abin da ya jawo mana shi ne wannan alfasha da mutane suke aikatawa dare da rana. Hawan jini, ciwon suga, ciwon haƙarƙari, ciwon muƙamuƙi, ciwon ƙwaƙwalwa, ciwon hauka, ciwuka dai ga sunan. Allah ya jarrabe mu da cututtukan da wal'iyazu billahi mutum ya ta shan magani har ya mutu. Yanzu akwai magunguna da kawai za ka je wajen likita zai baka ne kawai har iyadu, har duniya ta tashi. Babu ranar da ba za ka sha ba. Yanzu irin maganin hawan jini, irin maganin hawan ciwon suga, Allah ka ba mu kariya, Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka tsare mu da tsarewarka. A ƙa'idarsa kullum sai ka sha. Ga illolin da ke tattare da waɗannan magunguna na bature na zamani. Kashi namiji ya zama ba namiji ba, ya zama kamar mace, a kashe masa ƙuwarsa, ƙarfinsa da Allah ya bashi. Cire wa mutum sha'awa, mace mai ciwon hawan jini ko ciwon suga in tana shan magani yana rage wa mace sha'awa, yana rage wa namiji sha'awa. Kuma sai mutum ya wayi gari ya ji ba namiji ba ne shi. Tunda suka ba ku magani suka ce kullum sai kun sha, to kar ku taɓa tsammanin za ku sha wannan magani ne ku warke. Daman ba warkewa ba, ba so ku warke daman. Ba a yi maganin don a warke ba, na relief ne, na ɗaukewa ne kawai zuwa wani lokaci. To duk lokacin da mutum Allah ya jarrabe shi da shan ƙwaya zai ci shan ƙwaya har ya mutu. Ga tsada, maganin hawan jini tsada, maganin ciwon suga tsada, maganin ciwon zuciya tsada. An gama ka da tashin hankali da wahala, kai ta afa ƙwayoyi, kullum sai ka sha ƙwaya kafin ka kwanta. Ko kullum idan za ka fi sai ka sha ƙwaya, ya canja maka yanayi, ya sa kai ta ramewa, ko ka canja kama, ko tsufa ya bayyana a jikinka, a fili gajiya da nuna ainihin wato abubuwanka duk su daina aiki yanda ya kamata. Wallahi duka faruwar waɗannan cututtukan ku sani suna da alaƙa da saɓon Allah da ɓarna da muke yi. Yanzu shekarun da suka gabata, shekaru ɗari, shekaru barkate, wallahi hawan jini ba ya kashe mutane kamar yadda yake kashe mutane yanzu. Ciwon suga ba ya kashe mutane kamar yadda yake kashe mutane yanzu. Da ba su ma san da shi ba wallahi.
ni dai mahaifina yana raye ya kai shekara 81 a duniya bana manta can shekaru a baya muna magana da shi na ce masa ciwon suga ya ce me kuma ciwon suga shi bai san shi ba haka suke ta rayuwar su abin su Allah ya tsare musu rayuwar su ba wai cewa ne babu ba amma ciwon bai yadu har aka san shi ba kamar yadda yanzu aka san shi yanzu yaro karami mai karamin shekaru sai ku yana da wannan ciwon mace mai karamin shekaru sai ku ga tana da wannan ciwon larurori duk sun kashe mani sun kashe mu to annabi yace idan dai aka yi ta yada alfasha to illa fa shafihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madu za ku ta ganin sababbin ciwuka wanda ba a san su ba yanzu a duniyar mata aljanu kawai in aka bar ku da ciwon aljanu da yake kama mata ya ishe ku tashi hankali yawanci mata aljanu ne su rayuwar ba dadi so ku taimaka mana ku bi dokar Allah ku tsare mutuncin ku ku tsare tsaraicin ku abu na tara bayyana tsaraici zina ce bayyana tsaraicin kadai zina ce ta ido ana sa mutane suna yin zinan ido dan annabi ya ce wal ainu tazni wa zinaha an-nazr ido yana yin zina zinar ido shine kallo ko al'ainani zinahuma an-nazr idanuwa guda biyu kallon su na tsiraici shine zinan su kuma bayyana tsiraici da bayyana kwalliyar mace yakan hana abu Allah ayan nan da Allah ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum aga ya mu'mine su kame ganin su suke yi farjojin su to kana rayuwa a kasuwa sai kaga tsiraici na mace a makaranta sai kaga tsiraici na mace a asibiti sai kaga tsiraici na mace a wayar ka sai kaga tsiraici na mace ko ina tsiraicin mace yanzu mace kawai shikenan kawai ko ina ma gani ake duk idan mu ya cika da zanibi da laifi zaka kalli labaran duniya sai kaga mace ta kwaba ta caba kwalliya ta fitar da duk wani abun sha'awa ta nuna mutane tana yin labarai kuma ka fake da kallon labarai kana kallanta shi ma akwai hisabi duk wanda zai ga kafafen yada labaran nan na zamani wallahi sai ya ga tsiraici in zaka ga CNN sai ka ga mace tsirara in zaka ga Al Jazeera sai ka ga mace tsirara in zaka kalli BBC sai ka ga mace tsirara in zaka kalli NTN garin ku sai ka ga mace tsirara in zaka kalli wane ne sai ka ga mace tsirara sai dai ka ce ba za ka yi kallo ba ga mu da yawan kallakallan kuma ba mu da yawan istighfari kuma wallahi ba uzuri bane wannan da Allah zai yafe maka cewa wa ai labarai kake gani ka je ka ga mace tsirara shi yasa Allah yake saukar mana da uquba kala kala ta hanyoyi saboda mun saba masa akan saban bayyana tsiraici kare ashiran muna cikin wani hali marar dadi kowa baya jin dadi kuma ba inda za a yi tsadar al'amura hauhawar farashi rashin magani a asibiti rashin wadatattun likitocin rashin kwanciyar hankali muna ta mutuwa ana ta kashe mu ga rashi ga rashin abin hannu abin da kafi karfin su yafi karfin ka yanzu rashin ladabi da tarbiyar yaya kowa yana jin tsoron ɗansa saboda lalacewarsa kowa yanzu hannu baka addu'a yake Allah ya kiyaye masa yarsa ta yi ta gama lokacin budurci ya kai ta gidan miji bata je ta fasadi ba abubuwa dai ga sunan kuncin rayuwa matsi amma duk mun kasa gane me ya sababi yasa Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafi ba fiha amarna mutrafi ha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqaul fa damarna ha tadmira wa kama halakna min alquruni min ba'di nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira idan muka yi nufin halakar da alqarya sai mu umarci masu yalwa masu wadata su rinka yin fasikanci a ciki masu hali masu matsayi masu mulki masu dama dama su zama wanto fasikan ciki sai kalmar ubangiji ko zancen ubangiji ya tabbata gare su
Allah ya ce mu nike su nikewa. Allah gyara mana. Wannan shine karshen bayanin da zan muku akan illolin tabarruji, illolin bayyana ado, illolin bayyana tsareci na yawaci. Ina fatan insha Allah ta'ala kun gamsu da bayanan da nayi muku, kuma za mu ga canji. Saka hijabi zugo mai tsawo yalwatacce mai kauri, saka niqabi da rufe fuska, kiyayewa mutuncin kai, a daina keɓanta da maza, tsarkake mu'amala ta waya da ake ta yi, duka irin waɗannan abubuwa suna taimakawa wajen lalacewarmu. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke makullai ne na wutar jahannama da mata suke amfani da shi suna shiga gidan jahannama shine ƙarin gashi, ana ce da shi albaruka da larabci. Albaruka, ƙara gashi, ko gashin doki, ko gashin dabba, ko gashin mutum, ko gashin waye da sauransu. Yau a cikin waɗannan kwanakin, daga cikin hanyoyi na halaka na mata akwai matsalar ƙara gashi. Ko da ku gashin na dabba ne, akwai masu wato aski gashin gira ba tare da larura ba. Asali bai halatta mutum ya sa abin aski ya aski gashinsa na gira ba tare da larura ba. A bar shi yanda Allah ya yi shi, a daina canja halitta. Shafe-shafen mayuka da mata suke yi, bleaching, taghyiru khalqullah, canja halittar Allah tabaraka wa ta'ala, haramun ne, kuma ƙofa ce na buɗewa kanki fitina a wajen Allah ran tashin kiyama. Ki ga mace baka kirin Allah ya yi ta, baka ma mai kyau ce ya yi, amma ita ta yi kyamar yanda Allah ya yi ta baka, sai ta je ta ɗebo mayuka ta shafa wai don ta zama fara. Waye ce miki farar mace ita kaɗai ce kyakkyawa? Akwai fararen da ba su da kyau. Ku daina zuwa kuna shafe-shafen mayuka na zamani, yana canja muku halitta. Kuma wannan mayukan zamanin bincike ya tabbatar da suna ɗauke da cututtuka na fatar jiki, kuma yana rage wa mace albarkata ya mace. Sai ki ganki kin fito wata inyamura haka, wata ibo da kin bari kin dage da wanka da gyara jikinki, mijinki zai sha'awar ki ko kina bakan nema. To wannan harka ta shafe-shafen mayuka yana cikin hanyoyin da suke halakar da mata. Da canja halitta da ake da make-ups, yanzu akwai kwalliyar da mata suke yi. Wallahi idan mace ta shiga ta yi wannan make-up ɗin, shafe-shafen huda da mayuka da ake shafawa na, in ta fito ba za ka gane ta ba. In ta ɗauki hoton kanta, ko aka ɗauki hotonta kafin ta yi wannan make-up ɗin, in ta je ta yi wannan shafe-shafen, wallahi ba ka gane ta ba. Kuma irin yaudarar da ake yi wa maza yanzu, in za a kai maka amarya sai a je a kai ta a mata wannan make-up ɗin, ka ganta fara sal, ka bar baturiya, ga dogon hanci, ga wane ne. Kana sa hannunka da ka murje furkar ka murje ta, sai kaga ta dawo baka kirin, tana watsarwa a fuskar nan, sai kaga ta dawo real halittarta. Amma mun sani akwai kayan shafe-shafe da ake yi, mace ba ta da hanci, kuga ta fidda hanci, hajjansa ake yi yanda ake so, a motse shi yanda ake so, ko yayi tsini, ko yayi fadi, ko yayi tsawo, ko yayi tudu, ko yayi kaza da sauransu. Taghyiru khalqullah, canja halittar Allah ne wannan, kuma hadari ne, haramun ne mata su rinƙa yin wannan. Shedan yake cewa Allah yake ba da labari, ya ce wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fa la yubattikunna
آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله شيء ان شاء الله سينا امرشي سو su rinka canja halitta Allah gashi nan to duk wanda da yake zuwa yake zaben matan aure a Facebook ko a WhatsApp ko a hoto yarinya ta dauki hoto ta turo ma wai wai ka zabo wai abin nan kar ka yadda wallahi yawanci yan ciwa ciwa ne makareta ne ba haka take ba kuma kamera ma tana gyara mutum kamera waya akan iya zuwa a haska a kara mata fari a kara mata ja ka ganta tayi bulbul ja da ita kosasshiya kamar baturiya in ka zo gidansu kuma sai kaga kamar gawayi aka kada a motsa a bushe wannan shine natural color din da ubangiji ya mata kenan so ina ba ku shawara ƴan mata duk wacce zata tura hotonta ga saurayinta da zai aure ta to ta tura masa original color din ta ki wanka ki gyara jikinki wannan ba laifi bane amma hotonki original hotonki ba wanda akai ƙarya akai ciwa-ciwa ba dan ko wallahi zai je ya ganin wannan duk ya kidi mai akan ki sai ya zo gida ya ga ba haka kike ba da haka wani aida aka zo aka kawo masa ita gida kwana ɗaya biyu sai ga kaman ashe ba ita bace ba ya duba wayarsa ya ga ya kalle ta sai ga ba ita bace anya ba yaudararsa akai ba wani kuma ta tura masa kafin ya zo zance da haka yana zuwa zancen ta manta ba ta make up din ba da ya zo ya gani ya ganta yace wance tace na'am sai ya dan ciro waya sa haka ya dan duba ya dan kalle ta ya duba ya kalle ta yace wancin ce kuwa tace a warai kwani ne sai ya sallama ya gaba saboda shi ba da wannan sifar ya zo mata ba ku ji tsoron Allah ku gyara daga cikin abubuwan da suke halakar da mata akwai kankare haƙuri kankare haƙuri da yi wa kai wushirya tafrijul asnan ake cewa ko ihdathul furja bainal asnan mace ba ta da wushirya ta je likita mai abin nan haƙuri ya sa inji ya bude mata wushirya shi wannan haƙuri kashi ne ai akwai na'urar da za a san aka sa masa kar zai yanke shi sai zama tsaki sai a fitar mata da wushirya sai a gyara mata shi kawai in tayi dariya sai ga wani rami haramun ko ga yanda Allah ya haƙaranta sai ta je wajen likita mai haƙuri sai ya je ya canja mata idan ciwo ne idan larura ne in matsala kika samu a bakinki ba laifi bane kika je likita ya miki magani ya gyara miki amma a canja su a fidda wushirya wai din saboda ai ado da kulliya wannan canja halitta Allah ne kuma haramun ne akwai matan da suke yin tijara da al'aurarsu kamar yadda ake sayar da kayan sayarwa haka take sayar da al'aurarta duk kuma ta wannan hanyoyin manzo Allah ya faɗa masu ƙarin gashi da masu yin zane a fuska matan da suke zuwa aje a musu zane a zazzane fuskarsu saboda kwalliya da ado haramun ne da masu ainihin wato canja halittar Allah din nan la'anallahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima wannamisa walmutanammisa walmutafallijati lilhusni almughayyirati khalqallah wannan hadisin bukhari ne da muslim ya rawaito shi duka waɗannan mata Allah ya tsine musu albarka alwasila mai ƙara gashi iyaye na mata ƙara gashi haramun ne kuma makulli ne da yake bude kofar shiga jahannama so wacce take da ɗabi'ar ƙarin gashi ta tuba ta gyara yanzu har hula ake sayarwa ma ta gashi gaba ɗaya hular gashi ta mata za ki je kanti ki siyo ta kamar yadda namiji yake sa hularsa ki soka wannan hular ta kame kanki sai gashi ya rinka zubowa har ka faɗa ki haƙƙin jinki haramun kuma tsinuwa ne da me yi
da wacce ta sa akai mata dutse na nuni inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai masu yin alwashmu masu zane da masu shafa wani abu su canja halittar fuskar su musamman kumatu a canja shi har zuwa ake likitoci suna bare shi ai masa aiki ki jinya ki dawo a canja miki halitta duk ana yi a zamani yanzu yanzu talauci mu nan baya bari ai wannan amma akwai hodoji hoda da ake shafawa to shi ma mai wannan alwashima wal mustawshima wacce take neman ayi mata da mai aikin yi din mai sana'ar yin dutse na nuna inji annabi sai masu ainihin wato cire gashin gira annamisa wal mutanammisa su ma tsina nune sai masu yin furfura amma su yin wushirya masu zuwa suna yanka hakorin su saboda a fitar musu da wushirya al mutafallijatu lil husni masu yin wushirya dan su kare kyau annabi ya ce an tsine musu albarka a wani hadisin manzon Allah ya ce samanul kalbi wad dam haramun kasbul baghi haramun wa la'ana Allahu alwashima wal mustawshima wa akila riba wa mukila wa la'ana al musawwirin kudin kare sai da kare cin kudin kare kasuwancin kare haramun ne duk wanda yake sana'a sai kai karnuka ya sayar a bashi kudi yana cin wuta da kudin jini haramun ne mutajara da jini kasuwanci da jini wannan haramun ne kudin karuwa shine kasbul baghi al baghi hiya allati taksibu bi farjiha wacce take ciniki da farjinta ta sayar da mutuncinta ta bada mutuncinta a sadar da ita a biya ta kudi wannan kudin haram ne amma a kasan nan mun samu akwai mata wanda aikin su karuwanci ne su je birni su yi karuwanci a sai musu motoci su bada mutuncin su a sai musu gidaje su bada mutuncin su a ba su miliyoyin kudi su zo su dauki nauyin iyayen su kai su makka karuwa ta kai ubanta makka da kudin karuwanci karuwa ta kai uwarta makka da kudin karuwanci karuwa ta gina wa uwarta sabon gida karuwa ta gina wa ubanta sabon gida karuwa da kudinta na karuwanci ta dauki nauyin yan uwanta da danginta kasbul baghi kudin karuwa inji manzon Allah haramun ne duk yadda aka san cewa mutajara kasuwanci take da kudin wato da mutuncinta haramun ne cin kudin hannunta kuma gashi nan barkace yanzu akwai ƴan matan da suke fita su shiga duniya su kisi aure kuma iyayensu sun sani cewa kasuwanci suke da mutuncin su saboda tana da kyau bari ta koma Abuja da zama suna nan barkate a Abuja babban birnin tarayya saboda nan ne gidan kudi akwai kudi a can yarinya ta je mutum ɗaya ya kama mata hotel sai ya kama mata hotel na shekara guda wallahi kuma wallahi ba aurenta zai ba sai ya gama shiriri tasa da abin da sai ya zo hotel din ta ya kwana ya biya bukatarsa akan ta ya bar mata kudi kawai ya tafi matarsa kuma ta aure in ya je gida bai da aiki sai bacci Allah ya isa wallahi akwai matan da suke wannan akwai wanda suke bin mazaje guest house din su aikin ta kawai ita kawai a dauke ta a kai ta gidan baki guest house manyan mutane masu hali ko masu mulki ko masu waye suna da guest house gida na baki wanda ba mata aure a ciki sai mutum ya dauki zumbudediyar mota mai bakin gilas ya dauko yarinya budurwa lafiyayya karuwa ya shiga da ita ya ajiye ta ya yi ne da ita ta yi mai duk abin da matarsa za ta yi masa har da ƙari ya gama fasadi da ita ya bar mata kuɗi ya tafi ya je gidansa da daddare kuma ya ta bacci ko mutum ya yi ƙarya ya ce ya yi tafiya ya bar gari amma wallahi ƙarya yake yana nan a hotel da karuwar banza da ya dauka kun sani ba wani abu ne boye ba akwai waɗanda suna neman mata har ma an sani
akwai wanda ake daukan su a jami'a, tana jami'a tana karatu amma tana tallan farjinta, tana tallan mutuncinta. Da haka za a iya zuwa a dauke ta a mota a je a biya bukata da ita a kawo mata kudi. Duk inda kika ga yarinya karama budurwa tana harka kudi sosai, to wallahi ku bincike ta. Tunda dai ubanta ba kasuwa yake ba, kuma ba noma take ba, kuma ba aiki take ba. In kin ga mace tana yawan juya kudi, tana sarrafa kudi, karamar yarinya da kudi a hannunta, to ku bincike ta fa. Ku fa bincike ta. Allah ya san me take yi. Kada a ce wance ta shigo gari tana gani sosai. A'a, ana ganin ta dai. So duk wannan ya ku iyayena mata ku sani yana cikin bala'in da ƴan uwanmu mata suke jawo mana. Mu shiga musiba. Su sa ai ta kashe aure, dan duk matar da ta gane mijinta yana da wata matar a waje ba ita ba, to sau da yawa auren mutuwa yake, ba za ta iya jurewa da wannan zaman wulakanci da tozarta ba. Kuma ku mata abun tausayi ne, kun manta cewa kuna da wani lokacin ku ƙayyadajje, kuna yin expire. Akwai iya adadin shekarun da mace take iya wannan abun da za ta yi. Idan ta tsallaka wannan shekarun, zancen ta ya ƙare. Mantawa kuke yi. Akwai lokacin da zaki zo ki tallata kanki da iskancin da an ganki sai a ce ai kin tsufa ba za a yi da ke ba. A lokacin ƴan shekara 16 da 17 ake nema, ke ku kin tsallaka 30 kina neman 40, 50 ma kina nema ki rufa mata. Kin gama shedancin ki, kin gama rashin mutuncin ki, kuma Allah ya cire miki albarka, ƴan iskan ma sun guje ki. Ga fushin Allah da zaki gamu da shi. Kin lalata yarintarki, kin lalata mutuncin ki, ki rasa wanda zai zo ya aure ki. Saboda kin mai da kanki kamar kariya, ko kariya ba kowane kare take bari yana binta ba wallahi. Ko kariya ba kowane kare take bari yana binta ba, ko akuya ko tinkiya ba kowane rago ko kowane taure take bari yana binta ba, wani yan bita gudu za ta yi. Amma ke da yake banza ce ke, kuɗi kawai shi ne san hale ƙofar shiganki. In dai an ba da kuɗi shi kenan. Allah shirya da iyayenmu mata, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Aka hada wannan ɗabi'a da kuɗin kare. Da waɗanda suke yin al-musawirin al-mujassima, kamar yadda malamai suka faɗa, tamasil, a wai suwar al-mujassima, mutum-mutumi a suranta, a kwafa halitta. Asali ɗaukan hoto malamai sun saɓani a kai, wasu suna ganin haramun ne gaba ɗaya, ya shiga cikin wannan hadisin. Wasu suna ganin cewa a hoton da ake nufi na mutum-mutumi, wanda yake mai inuwa, kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah suka tafi a kai. Wasu kuma suka ce a duka irin Sheikh Nasiruddin al-Albani, shi sun tafi a kan duk kowane hoto ma gaba ɗaya ya shiga. Abu na gaba da yake mabuɗi ne na wuta ga iyayena mata shi ne annabimanci. Haɗa wuri, haɗa wata da wata, haɗa ƙawa da aminiyarta, haɗa uwa da uba, ko haɗa mata da miji, kashe aure, ta da ƙura a wuri. Mata a wannan zamani sun ƙware da harkar annabimanci. Naqlul kalami bi qasdil idrar, ɗaukan zance da yaɗa shi da manufar cutarwa. Mace za ta zo ta miƙe ƙafa ta yi shiru, yanda kika san kaset, haka za ta naɗi zance. Idan ta je faɗa sai ta ƙara da gishiri don ta yi ɓarna. Annabimanci bala'i ne. Yau za ku ji illar annabimanci, ku ji abin da annabimanci ya jawo. Alƙur'ani ya haramta annabimanci a ayoyi da yawa. Allah ya ce hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin asim. Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, cikin Hujurat. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata namam, mai annabimanci namiji ko mace ba za su shiga aljanna ba kwata kwata. Duk wanda yake harkar annabimanci, hadisin Bukhari da Muslim, ba zai shiga aljanna ba kwata kwata. Da haka ki sani in ɗabi'ar ki haɗa wuri, haɗa ƙawa da ƙawa, haɗa abokiya da abokiya, haɗa mai gida da 'ya'yansa, haɗa uwar miji da ɗanta, haɗa ɗan kishiya da ubansa, haɗa kaza, wallahi ba za ki shiga aljanna ba, tunda aikin ki annabimanci. Ba za ki shiga aljanna cikin masu shiga da farko ba.
sai kin shiga wuta. Annamimi sai ya fara shiga wuta an kone shi. Annabi ya zo wuciya ta wasu kaburuka, na karanta muku hadisin a kwanakin da suka gabata. Marra Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabrain, hadisin Bukhari da Muslim. Yazo wuciya ta wasu kaburuka guda biyu, yace innahuma la yu'adhabani wa ma yu'adhabani fi kabirin. Yace waɗannan kaburuka guda biyu a yanzu haka ana yi musu azaba, ba wani babban abu yasa ake musu azaba ba. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima, amma ɗaya daga cikin su aikin sa yana yawo ne da annabimanci. Kenan anan zamu gane wannan hadisin, duk matar da take yawon da annabimanci to kawai ki sani ta sewa kanta azabar kabari a dolan dole. Wa amma al-akhar fa kana la yastiru min bawlihi, ɗayan kuma baya suturtuwa idan zai tsuguno. Kama yadda na muku bayani, mai zuwa ya fitsari a ko'ina, namiji ko mace, musamman ya fi mamuni ga aya mace ma, ki rinka tsuguna kina fitsari a ko'ina, wannan ba daidai ba ne. Da kuma wanda take fitsari yana ɓata mata jikinta, ki je ki fitsari ya ɓata jikinki gabaki ɗaya. Ko namiji ya fitsari baya tsarki ya ɓata masa wandonsa, wannan yana jawo azabar kabari. La yastanzihu min al-bawli kenan. Manzo Allah ya ce tajidu min shirarin nasi dhal wajhaini, za ka samu mafiya sharri a cikin mutane masu fuska guda biyu. Wallazi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajh, wanda yake zuwa ga waɗancan mutane ya je musu da wata fuska, waɗancan mutanen kuma ya je musu da wata fuska, wannan shine mafi sharri. Shi annamimi zai zo maka da wata fuska, amma wallahi baya son ka, ya dauki zancenka ya dauka ya je karin gishiri a can, ya je wajen wancan da wata fuska. Duk mutumin da yake zuwa yaudare ka ya dauki maganganunka, ko ya yaudare ka ya zurma kai ya sa kai ta maganganu ya dauka kai, wani ya zama annamimi. Zalwaji haini kenan. Kabu yake cewa ku ji tsoron annamimanci, ittaqun namima, al'umma ku ji tsoron annamimanci. Fa inna sahibaha la yastarihu min azabil qabri, ma'abucin annamimanci baya hutu daga azabar kabari. Tunda aka binne shahar Allah ta da kiyama, kullun sai an masa azaba na annamimanci. Haka Imam Ka'ab ya faɗa, la yastarihu min azabil qabr, duk mai haɗa wani da wani. Yanzu sau nawa kika haɗa kishi yake da mai gidanta tsakaninki da Allah? Sau nawa kika haɗa uwar, kika haɗa yaro da ubansa, saboda ba ɗanki ba ne, ki sa uba ya tsani ‘ya’yansa saboda bala’in baƙin kishi, ki ce ai sata suke maka kuma ƙarya kike yi, ki ce ai ɓarayi ne kuma ƙarya kike yi, ki ce ai bin mata suke kuma ƙarya kike yi, saboda kawai ‘ya’yan kishiyarki ne, kuma kishiyar taki ma ta mutu ma tana ƙabari, amma kishin naki baki ƙyale ta ba, kin bi ta har akan ‘ya’yanta. Nawa ne yanzu matan da ko ‘ya’yan da suke bala’in shan wahala a gidan ubansu saboda uwarsu ba ta nan? Saboda matar gidan annamimi ya ce wannan harka ta annamimanci, kuna cin kasuwa iyayena mata, kuna cin kasuwa a cikinta. Haɗa wuri, aure nawa kika kashe? Duk inda kika ga ana zaman lafiya sai kin je kin watsa, sai kin kora. Wallahi wannan masifa ce, bala'i ne. Ki nemi Allah Ubangiji ya tsare ki daga wannan sharri. Har an wayi gari yau mutum zai rinka jin tsoron matar babansa sama da yanda yake jin tsoron uban. Saboda wallahi idan ta yanka maka sharri, sai ubanka yi shekaru baya kula ka, kuma matar babanka ne ta yi maka wannan. Yanzu da zan ba ku damar tambayoyi, na san kuna da tambayoyi barkati akan wannan abu. Wata da ta zauna ta samu miji, inda miji ya karkato gare ta, to sai ta raba shi da kowa. Kin san cewa mata a wannan zamanin sukan raba mace, sukan raba miji da uwarsa? Nawa ne kika yi annamimanci kika raba miji da ƙannansa mata, kika raba miji da ƙannansa maza, kika raba miji da ‘yan uwansa, kika haɗa shi da danginki? Su danginki su ne nasa, ya fi musu hidima, ya fi kula da danginki akan ya kula da me? Da danginsa. Kuma duk saboda annamimancinki. Gaki Allah ya baki baki, amma na yankan mutane da cizon mutane. Wani mutum ya tara na ya zo ya annamimanci a wajen Umar ibn Abdulaziz, ya kawo kukan wani mutum.
sai ce ya kai wannan mai kawo labari zamu bincike abinda ka fada. Wato labari ya kawo cewa wani yana zagin Umar ibn Abdulaziz kamar yadda wani zai zo yanzu ya zauna kullun sai ya zo ya dauko labari ya ce ai wani baya son ka, ai wani baya son ki, ai wani yana ma kaza, wani yana ma kaza. Wannan annabi manci ne daukar labari ka je ka ce wani yana kaza, wani yana kaza, bai da kyau. Ko da yana yi din ayi kokari a sulhunta a gyara, amma ki ta zuga mai gidanki dan ya ji haushin yayansa, ke kuma a soki a sona ki yayan, yana kawo raba kan yaya a gida. Yace za mu duba mu gani, fa in kunta sadiqan fa anta min ahli al-aya, idan kai da ka kawo labarin nan gaskiya ne to kana cikin ayan nan da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan fasiki ya zo muku da labari ku bincika. So ka zo min da labari ka ce wani yana zagi na, to zan bincika. Wa in kunta kadiban, idan kuma ƙarya kake yi to kana cikin wannan aya din da Allah ya ce hammazin masha'in binamim, mai zinde da yafice, mai yawo da annamimanci. Idan kuma ka so za mu iya yafe maka abin da ka yi, ka zaɓi ɗaya guda a cikin abubuwa guda uku, ka yadda ƙarya kake yi ka zama cikin hammazin masha'in binamim, in ka yadda gaskiya ka kawo to Allah ya ce in ka zo da labari akan wani na gaskiya ne ya ce sai mun bincika, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Na uku kuma shine in kana so za a yi maka afuwa, wallahi wannan mutumin sai ya ce al'afu ya amirul mu'minin, ina neman dai kai mun afuwa kawai. Kaga labari yanan nago da zafin sa, wanda yau Allah ya jarrabe mu a rayuwar mu, muna son a kawo mana labari cewa wani ya ce kaza akan ka, wani ya ce kaza, har mutum ya zo ya zauna, wani ma za ka ga da ilimin sa na addini amma ya zauna yana bugun ciki dan ya ji maganganu da za a faɗa, a zo a ta gaya ma magana ana raba ka da mutanenka, kana ƙara yawan abokanan gaba. Duk wanda ka ga yana alaka da kai yana kawo maka maganganu na mutane, wani ya ce kaza akan ka, wani ya ce kaza akan ki, wani ya kaza, wallahi ba masoyin ka bane, ne ma yake kulla maka bakin ciki da damuwa ya hana ka jin sukuni da kwanciyar hankali, sannan ya sa ka rinka jin haushin mutane. Wanda ma mutum ya je yana ta faɗan magana akan ka baka sani ba, kai ka ta yi mai mu'amala mai kyau ya fi sauki, an tara maka abokanan gaba masu tarin yawa. Wannan yana da kyau mutum ya gane, kar mutum ya bude kofa a gidansa, kar ki bude kofa a gidanki na karɓar labarai na ƙarya. Yanzu ka duba wannan lissafin da Umar ibn Abdulaziz ya yi mai kyau, idan ka zo da labarin in ma na gaskiya ne Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a bincika. Kenan duk wanda ya zo ya kawo labari akan wani to ayi bincike, zalunci ne a kawo maka labari baka tabbatar da gaskiyar wannan ba, ka zauna a kai kai hukunci, kai ta jin haushin mutum kana fushi da shi saboda wani ya zo ya faɗi labari baka sani ba cewa baya son sa ne, maƙiyinsa ne, so yake shiga tsakaninka da shi. Ana iya hada mai gida da yayansa, ana iya hada dan kasuwa da yaransa a kasuwa, ana iya hada mai siyasa da yaransa yan siyasa, ana iya hada malami da dalibansa, ana iya hada mata da mijinta, ana iya hada uba da yayansa, duk ana yi. Ku nutsu. Idan kuma ƙarya kake ka shiga masha'in bin manna hamazin masha'in bin mim, in ko ba haka ba ai maka afuwa, sai ya ce kawai shi a yafe masa, bawan Allah ya haɗa rigar sai kama hanya ya tafi. Ya ce daga yau na daina annabimanci har abada in ɗauko labari na kawo na wani, a'a ya ce wallahi baran ƙara yi ba. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa man naqala ilayka hadithan fa alam annahu yanqulu ila ghayrika hadithaka, duk wanda ya dauko zancen wani ya kawo maka, inji Hasan al-Basri, duk wanda ya kawo labarin suka da batanci yace wani ya maka, to ka sani fa kai ma in ka fada zai dauka ya kaiwa wancan din, ganiban annabi me yake wannan. Kamar yadda mutane suke fada a karin magana a larabci, man naqala ilayka, man naqala ilayka naqala anka, man naqala ilayka naqala anka, wanda ya dauko magana ya kawo maka to zai dauka daga wajenka kuma ya kai wajen wani, fahdarhu ka kiyaye. Shi kam Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak ya tsananta zance ma akan mai annabimanci, yace mai annabimanci kamar dan zina ne, yace waladu zina la yaktumul haditha, dan zina baya boye zance.
dan zina ne wanda baya boye zance saboda ransa ya baci baya san annabi manci utillin ba da zalika zanim kenan an kana masha'in binamim an ruwaito daga cikin magabata salihan bayi wani ya kai ziyara wajen dan uwansa sai yaje yace masa ai kaji danginka wane ma kaza yake cewa a kanka sai shi wanda aka mai ziyara yace kai wai ka leka gaibu ne kai ka san gaibu ne yace ka tsawaita giba ka tsawaita annamimanci ka debo mun zance akan yan uwana kana cewa ba sa so na suna min kaza ka zo da abubuwa guda uku ka sa mun kin yan uwana yanzu daga wannan labarin da ka samu sai na ji bana san yan uwana saboda ka zo mun da labari akan su na gariya ko na gaskiya to ko gaskiya ne ma ka kawo da ka banni in ci gaba da san yan uwana tunda ban sani ba ka bar abu asirce shi kashi in yana rufe a bar shi a rufan kar a je a bude shi in an bude shi za a ji wari za a yi kyama amma duk da cewa akwai kashi a dakin to a bari kawai tunda ba a gan shi ba shikenan so ka sa mun yanzu ina jin kin dan uwana abu na biyu ka sa mini ba ni sunan shi wato ina jin fushi da dan uwana kuma sai na zage shi a cikin zuciyata abu na uku kai kuma yanzu da na yadda da kai yanzu ka sa mun ina tuhumarka kai dan ina zargin watakila kai annamimi ne mai dauko labari ne ka kawo wani daga cikin magabata yana cewa man akhbaraka bi shatmin an akhika duk wanda ya baka labarin dan uwanka ya zage ka to fa huwa shatimu laka shine mai zagin naka ai baka jiyo zagin daga kunnan daga bakin dan uwanka ba shi wanda ya gaya ma din shi ya zage ka so yake ya zage ka kawai sai ya ce dan uwanka ya zage ka wani mutum ya zo zuwa wajen Ali ibn al-Hasan abin Ali ibn Hussein kai ba Ali ibn Hasan ba Allah ya yarda da shi yace ai wani yana zagin ka inna rajulan inna fulanan shatamaka yace kaza kaza akan ka sai shi Ali ibn al-Hussein sai yace to koma wajen sa muje tafi yace muje ni ma an ganshi ba kace ya zage ni ba zo muje ka kai ni wajen wanda ya zage ni muje an gaishe ka ka zo da labari ke ki ji mai aikin annabimanci baiwa Allah ki ji kuma ke da ake kawo miki annabimanci ga yanda zaki magance annabimanci tashi ku je wajen wanda aka ce ta zage ki ki ritsa ta da wanda ta kawo labarin yace mu je shi wannan mutumin ya tafi da gaggawa ya dauka Al-Hasan ibn Ali ibn wannan Muhammad Ali ibn al-Hussein zai ci mutuncin wancan mutumin da aka ce ya zage shi ne ga yanda suka je wurin sai yace wannan mutumin da aka ce ya zage shi ya kai dan uwana idan abin da ka faɗa a kaina har wannan ji yazo ya kawo min labari in gaskiya ne in kana ma qulta fiyya haqqan idan har labarin da ka faɗa a kaina gaskiya ne to kai mun addu'a Allah ya fi mun laifina wa in kana ma qulta fiyya batilan idan kuma abin da ka faɗa a kaina ƙarya kake yi bataccen zance ne ɓace ne kawai kake mun to ina fatan Allah ya gafarta maka sai an jima na tafi shikenan to wannan shine maganin wanda aka baka labari yana zaginka ko yana cin mutuncinka ko yana ɓata ki to je ki wajen ta ko tana ɓata ki je ki wajen ta wance naji an ce kin ce kaza kin ce kaza in abin da kika faɗa gaskiya ne a kaina to ai mun addu'a Allah gyara halina idan ku ƙarya kika yi mun ina miki addu'a Allah shirye ki Allah yafe miki sai an jima na tafi shikenan kin jefa ta cikin kunya nan gaba ba za ta ƙara yada magana akan ki ba ba wai ki je da ashar ki je da doke doke ba an ce da annabimanci ne dan ita ce sababin adawa da kiyayya yada adawa da kiyayya a tsakanin mutane shi yasa aka ce da ita annabimanci annabimanci yana cikin mafiya sharrin aikin shedan dan shi shedan kullun abin da yake so shine ya ainihin wato yada barna a tsakanin mutane zan rufe muku da wata kissa guda ɗaya saboda ana nuna min lokaci yayi a gurguje annabimanci yakan sa a yi kisan kai ku biyo ni ku ji labarin wannan kisa da malamai suke kawo Allah musu rahama wani mutum ne
wata rana ya je kasuwa a lokacin ana sai da bayi sai ya tarar da wani yaro an kasa shi a kasuwa ana tallan sa har ana kada mai kararrawa ana kira ana cewa a zo a sayi wannan yaro sai ga an sa masa farashi wato mai sauki araha wanda ya kamata a ce yaron nan yana da tsada a kasuwar bayi ne kawai ya duba shi ya duba ya ga bai da wata aibu shi ba makafo ba shi ba kuturu ba shi ba lafiyayyen yaro kawai yace nawa kudin sa aka ce kaza lale kudi ya biya ashe yana da aibu a boye wannan yaro ashe mugun annamimi ne mai gidansa ne ya gaji da shi ya kawo shi kasuwa ce bari in sai da kai bawa ne saboda ya hada fitina a can shi kuma wannan bai sani ba yazo ya saye shi yana zuwa gidansa mallan yan kwanaki ya zauna sai ya samu ya je wajen matar mai gidan yaron gida kenan bari ku ji sharrin yaron gida wanda Alhaji yake alaka da shi ya je wurin matar mai gida sai ce ke albishirin kin ga ya miki labari tace me ya faru ka san mata da san labari mace inda za a kwankwata mata gulma to ba magana ashe gulman mara dadi zai ga mata sai ya ce mata daga zuwa na dinnan gidanku na gano mai gidanki yana nan yana ta kokari zai je ya auro miki mace zai miki kishiya kuma ya fada naji da kunne na cewa shi baya son ki ya gaji da ki idan kina so in baki shawara mai gidanki ya fasa auren nan kuma ya dawo yana son ki ya fasa niyyar da yayi to ga shawarar zan baki tace ina so duk macen da zaka je ka ce mata ga shawara yanda za ta bi mijinta kai ya ƙara aure wallahi za ta karba ko ta ji mijinta yana neman mata kace ga shawara za ta karba sai ce ki je ki nemi aska kamar zaki masa gyaran fuska sai ki dan kankaro gashin da ke karkashin habarsa na gemunsa in kin aski to ki rike wasu gashin kar ki zubar da gashin duka ki rike wani bangare na gashin mata tace kware ko zan iya ah namiji sau da yawa zai je miƙa fuskarsa matarsa da masa aski ko ta yanke mai farce ko wani abu normal ashe ba aski take maka ba sharri za ta yi ma macen nan ta fara tunani yaya za a yi yace tace kuma yace in kina so ki masa wannan ya ji dadin askin ki bari sai ya fara bacci galiban mutum yana so a yi mai aski yana bacci yana so a yanke mai farce yana bacci farce yana bacci galiban yana da dadi ko a masa gyaran kafa ko a masa gyaran fuska ko a mana kaza sai dai Allah kiyaye ka su je su aske ka kana bacci baka sani ba mata an bata sata ansa ko yana gamawa da ya gama loda ta sai ya tafi wajen mijinta kuma yace ya san yidi ya shugaba na ai matan nan taka a zamana a gidan nan naka na lura tana da wani aboki yana bala'in santa tana san shi kuma ita ta nuna masa a dole take zama da kai da haka wannan abokin da ta dauka shi ne yake biya mata bukatar ta ba kai ba ta karkata gare shi kai da ƙarshe ma dai ta nuna tana so ta rabu da kai nan gaba za ka ta barka kuma ma ta yi niyya a wannan daren za ta yanka ka ku ji annabimanci fa kun ga can ya bata aska ya ce ta je ta aski ga shi mijinta kamar ta mai aski ko to nan kuma ya zo ya ce wa mijin ai ta ma niyya za ka ga ta zo da aska kamar za ta maka aski wallahi yanka ka za ta yi ta yi niyya a daren za ta yanka ka amma in baka yadda da ni ba to yau ka kwanta kai mata baccin ƙarya da ka fara bacci za ka ga ta ɗauko aska ta biyo fuskar ka tana dan gyara maka gemu to wallahi ka san yanda za ka yi kashi ka za ta yi mai gida ya koma ya kwanta sai ya kama baccin ƙarya
ya kama baccin ƙarya yana kwanciya din nan sai ga matan nan ta taho da wukarta askarta ta tinkari habar mai gida yace kai sai yaji ta fara shafa masa gemu kun ga kuma wuya a kasan gemu yake sai yace wallahi sadaqal gulam bima qala mai gida yace wallahi ashe yaran nan nawa ba wannan da nasiya dan albarka yayi gaskiya ya ce muke ni kujuwa tana daukan askan nan tana sawa a fuskar mai gidan nan ta nufaci makogwaransa sai yayi maza maza ya kwace wannan wuka aska ashe ba bacci yake yi ba ya kwace daga hannunta wallahi yana kwaciya sai ya danne ta take wuyanta ita kuma ya yanka ta murus ya yanke ta gari yana wayewa gari ya dauka mai gida ya kashe matarsa mai gida ya kashe matarsa yana da hujjar ta zo ne za ta kashe shi shi ma ya kashe ta yan uwanta suka zo fara'auha maktulatan suka tarar da matar miji matar wato yar su kenan matar wannan mutumin ya kashe ta tana cikin jini sai suka ce wallahi kai ma sai mun kashe ka suka dauki makami shi ma suka kashe shi suka rama ha dangin wannan miji suka ji labarin cewa an kashe musu dan uwa suka ce aka kashe mana dan uwa ba neman bincike da me ya faru kawai sai su ma suka dauko makamai sai suka tinkari yan uwan me mata kawai sai aka fara yaki tsakanin kabilu guda biyu aka dauki shekaru masu tsawo ana yaki saboda annamimancin mutum daya shi yasa Allah ya ce wa mai annamimanci fasiki Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina ya Allah ka raba mu da annamimanci ki ji tsoron annamimanci ya ke yar uwata ki nisanta wallahi da kadan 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 sai ki zama babbar annamimiya yanzu ki duba annamimi daya ya jawo an yi kese kacen rayuka to annamimi yakan sa a yaki a gari annamimi yakan sa a zubar da jini Allahumma izil islam wal muslimin wa adil ash-shirk wal mushrikin ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله